Ni ka nuna ni. Jo. Ada. Nampai abok. Yo. Jamu. Jamna sabli. Oh di Allah jam. Allah. Wannan kan baka kai kasuwa ne? Allah idi wala areji. Baka da kayan sallah sai ne zaka kai shi kasu. Ko idi naka ne? Wallahi. Sarki. Maman ka tafi. Joni kan maman baka yin kayan sallah ne zaka yi shi. To yanzu nawa ne kudin wannan akuya taka? Dan aboki na sai kai ma a ina so dama ina so tafiyar da kaga nayin nan dan je in sayar da gwallayya. Amma na samu akuya ni ma shikenan ko mai ka jo cikin sauki to yo ka taba shi ka ganka. Sai gane kiwon ja'e ne sai gane. Nawa ne wannan? To aboki na tun da kai ne na gida ne. Ka gani ne no ja ka ba ni kan ya kai kayan danka ne. To tun da kayan danka ne. Yanzu tun da kayan danka ne. Na saya ga kayan. Aboki na min kan baka sani jaka kai kana kawai Hausa. To ai ni da kai ai duk ɗaya ne ai. Waɗannan fulful da. Ni da kai ai duk ɗaya ne. Na sai abinda nake nufi na sai ta naira 1000. 1000? 1000. Yanzu kan ɗana ma kana yin kayan jamani 1000 ma ba za ka siya ka takalmi. A'a ni dai na gaya maka. Na siya naira 1000. Maman kama wannan. Kai ma maman ka. Abin da kai ya kai kenan kai kan kana san dariya. Haba. Kai ma maman ka za ka zage ni. To ina jin ka. Ye ka gudu. Fitina. Ka gani wannan akwai ko a Saudi daga nan har Kotono in dai za ka kai wannan akuya ba za ta wuce naira 1000 ba. Wannan akuya ba za ta wuce. Ni tunda dai kai nawa ne ni ma naka ne. A sorata in kan so da tama kawai sai kenan kan hakuri. Na iya hakuri ka tsaya. Na ƙara maka jaka 2 da rabi. Ya zama jaka 7 da rabi. Jaka 7 da rabi. 1500. Kai hakuri ba bura banka. Ya ka je kasuwa yau da hadi na jaka. Ba za ka sayar min ba? Ba za ka sayar min ba? Ba za ka sayar min ba? Haba ja ina wa zo kai kan zo ka ji zo ka ji. Zo mu gaba. Ni da kai ba ka so ja ka siya shi da jada. Ina so in sai shi. Ni idan ka siya. Sana ma ja ka siya kaya. Ni miya ma ba ja siya burodi ma mi sorata. Burodi kuma. Mi sorata. Wannan akwai ko ina ka kai ta ba za ta wuce wannan. Dole ne sai ja ka ta hadira mu. Ban ja ma iska ja ka ra. Haba ja ba shi kenan. Ana wasu hudodi saboda kuɗi. Ana wasu harka don saboda kuɗi. A kan jaye. Noi. Aboki na. Ya. Harka saboda kuɗi. Me ma zan ci? Jam wallahi. To kai ni fa na je kasuwa gaba ɗaya na kara ɗaya kasuwan Bargudu nema. Ban fa samu akuya mai sauki. Akuya din nan. Ko ba sai ka ba sai sayar bane ko za ka sayar. Ni kam joni ma ja ka juya kasuwa. A ɗaya. Yanzu akuyan nan ni na riga na iya kokari. Wallahi idi ka takurani yau ba ja ka kona gida sai ka yi kayan sallah. Ba damuwa ba zai gagara ba inda kayan sallar idi ne an gama. Amma abokina ka gaya ni magana ban ji daɗi dusiya na ka lalacewa. Naushe. Ka sai wa ja ka taya sai 7,000. Na yi kokari ai. Jaka 7 da rabi nace ba 7,000 ba. Jaka 7 da rabi Allah wallahi afiya wallahi. Ni har ji ma ne kaman ka ce tana da ciki. Dama abun daɗi na siyar kaɗin. Joni na kana da ciki. Oho, to in dai dan ciki ne na siya jaka 20. Jaka 25 nawa kenan. Kai baka iya lissafi ba ne? Kai da kiki ne? An di mu din kana dawe ba. Ba ka san guntun lissafin ka ne. Na yi kokari na siya 5,000. Na yi ai. 5,000 da ka siya takalmin ka ne na TV. Na yi akuya ta yi. Shi ne ba. Dara mana. Ciniki ya yi fa. Takalmi na da riga da wando da. Zai isa. Ja ka siya Zai sayi takalmi da riga da wando da bel da agogo. Na ce maka na siya naira 5,000. To sai kenan Johnny ka ba mu Yanzu kuɗi. bari gashi wannan abin da yake wannan fili. Amma sai dai ma dama. Yanzu dai gashi wannan riƙe haka. Gani akuya. Ndara mana. Kai. Ndara mi ai. Oh ban gaya maka ba ai bai cika ba. Sauran in mun haɗu a maciya. Ni andi. Amma yanzu ni da kai. An madara. Eh. Dan girman Allah
waɗannan alƙawari min fiyata. ai ya haƙuri akuya nake son da ka Min fiyata ta fi mu ai mu wodi redu. to shi Yana da siki. yana da ciki ba to shikenan Da a bari waɗannan sai da abu. amma na gaji da noma to. noma ne in ga maka yau Gode. to yau Mu duba tsakanin dan adam dan adam Assalamu alaikum. Wani alaikum salam. tsakanin dan Gida kuwa? Ai babana ne na gida. Ok, tare sun mun salama da shiga ba. To, Sauri. a sai na gashi shan Assalamu alaikum. Alaikum salam. Abokina saurayi noi ajamu. Use. Ana da yawa. Daman kai ne kana kira na. Ya wallahi. To in na tai mana misiga gida. Ah, mu zo na Misiga. Ah, magana nan ba. Nan zamu yi ba. Joda. Use. Amma jam. Kai to dai. Wallahi min ma joni mi wartuke. Wallahi joni na dawo. Akwai wani kani mun ne da ya ɗirka. Ayo kanin ka Juberu. Allah sarki. Daman yana na. Ya ce ne in zo in tambaya mai magana aure. Ka san da yake din shi ne din ne babba a gidan. Ai barkijo ai an kan barkijo ai Allah sarki Allah ai abun ka farin ciki ne dai Dama na zo ne akan maganar nan idan har ya zama da cewa ba ba ma wani jawa kam tume kan ba komai ai kai ma ganin ka kam dane a siki ba komai yoni ma idan yan siga gida jangisi magana kawai sa umma ke sai da kudin sadaki kawai sai ja ka je sai ne dama Kodi. Joni wannan kudin sadaki daɗin noi 20,000 ne na. 20,000 haba ya sunan ka bello kenya min jahi goɗɗum likita ma ka se mun jeja aunasi ma yaro kaltume kana da siki kuma likita ka se ɗan biyu jaka ai ba asirin ba jaka ai ba Ka ce me? kaltume kana da siki kowane ɗama a 10,000 sai kaltume nawa ne bai jayu ba sai jaka ƙara kuɗi yana da siki kuma ɗa biyu Ciki. siki Gaskiya akwai matsala. Akwai matsala.